Abin yayi. Sannu? Yawwa, sannu. Na zuwa Abuja, na hanka kai da Mubarak. Wallahi nan za mu taya ga muku da nan. Ok, to ba matsala, a dawo lafiya. To shikenan na bali, na gode. Assalamu alaikum. Ok. Wajen ke, ka gan shi ba shi da ko sisi dan wahala. Amma yarinya ce ina ga shekararsa 8 zuwa 9. Ya makale mada ta makale mishi. Har yanzu ba wani zangare. To abokina, da ke tare da shi. Ba ku ba shi shawara ya ta yi kuɗin sojin nan da ta yi banza. Sai ku ga an wuce wajen koko ya gani. Haba Umar, soji ai ta wuce ka ce mata ya soji. Da a ce ba soji, da ba mu san mu zo mu zauna mu sha shayin gaba. Ka ba ka gani mu zuwan sojin nan, fada babu zaman lafiya. Amma yanzu kifai da ake fitowa a yi yawo, kuma ka ba nan ga wajen yankin Tilibiyar. Ba ga ba a samu an yi karatu ba, amma yanzu zuwan soji da ya lau an yi karatu. Shekara guda. Haba nawa. Sau ne daga tun sai tura ɗan mutane cikin daji ana ta kashe a gaban zagawoyi. Haba Amy, ka zama cikin irin mutanen nan mana. Yanzu in tambaye ka, a iya angonmu nan ka san mutum nawa ya rasu yau. Ai duk mutum mai imani ya san ba wanda ke ɗaukar wani ba ubangiji ba. So nawa ka ji an ce mota ta yi haɗari, duka mutanen cikin mota sun mutu. Kaga kenan ba sai an je soja ake mutuwa ba. Duk wani mutum mai imani ya san babu wanda ke ɗaukar rai. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yau, baba, an wuto. Wallahi yara, abin nan bai kai ba. Wallahi baba, gashi nan bai ida ba, amma ku dan zamana. Ba ku dawo nan wurin. Kaga ya kamata wannan tunanin ka fita shi. Ko ka je soja ko baka je ba kana gida kwanci. Allah zai tura dauke. Babu wani wanda ya isa ya dauki ran wani idan ba ubangiji ba. Yara hira me ake yi ne haka? Wallahi baba hira sojoji ce ake yi. Kun san yanzu zancen ƙasa ne. Kuna ta zancen sojoji yara. Da ƙasa ba kuɗi abinci ya yi tsada yara. Kai mu sojojin nan su ta su siyo mana injiman kuɗi ɗuma-ɗuma. A buga mana kuɗi tili-tili a ba kowa mai ta kashi. Baba kenan. Yanzu da kuke cewa a yi kuɗi tili-tili a ba kowa. Yanzu a sa an yi kuɗin tili-tili an ba kowa. Ƙasa ba kwanciyar hankali. Baba kuɗin nan suna ciyowa. Kuma baba da kuke cewa ƙasa ba kuɗi abinci ya yi tsada. Wannan babu ai mai hankali kowa ya san duniya ce ba wai iya Nijar bane kawai. Yara ke da. A'a baba, wannan sojoji ai ba abin da zamu ci mu sai dai Allah saka da alkhairi. Iya wannan namijin kokarin da suka mana baba, ka duba fa yanzu baba, a can mulkin mallaka muke ta fama da shi. Amma yanzu sanadiyar sojojin nan, wayannan masu jaji baba ga shan turawa kenan. Gashi sun bar ƙasa an kore su. Baba, iya wannan ai ya cancanci a gode masa. To kuma ha yaro, magana ka haka take. Sannan baba kuma na san ku ko irin dan labarin nan na yanar gizo baba rediyo ma na san ba ku cika saurara ba. Yanzu baba halin da ake ciki fa sojojin nan iya namijin kokarin da suka yi baba. Na farko dai kaga baba akwai kamfanin karfe na nan wanda aka buga wanda yanzu haka an ibi ma matasa an rage zaman banza baba. Sannan abu na biyu baba kaga kamfanin siga ma yana na an fara aikin shi ba a karasa ba. Banda shi ma baba ka duba wutar lantarkin ga yanzu. Tana nan baba wadda suke so su kawo mu ta zamani wadda ke amfani da iska baba. Kaga ai sojojin nan baba sun cancanci godiya baba. Yanzu haka baba dajin da suka iba suka shuka shinkafa cikin shi baba saboda nan gaba kaɗan baba a samu abinci kaga ai sun yi kokari baba. Baba sojojin nan in dai ba baya ai ba fallasa baba. Baba abin da ya kamata ne abin da nake gani baba kawai dai ku ci gaba mu ci gaba da taya su dai addu'a baba. To yaro, tun da haka ne sojojin nan ubangiji Allah ya taya su kun. Yawwa baba amin amin baba ko kufa. Abin yayi tun da mu muna mulamu ma. General Sani a malamu muna goyon baya.